To, assalamu alaikum warahmatullah. So jama'a barkanmu da wannan lokaci. So alhamdulillah, to kamar yadda ku sani dai muna ta mining, muna ta bada update cewa a je a yi abu kaza, a je a yi kaza. So alhamdulillah, TapSwap yau mun zo ta kan TapSwap ne. TapSwap fa mining ya tafi insha Allah rabi. So yanzu ma mun kusan in ce muku mun tafi mennet in Allah ya yarda. So kai tsaye bari nuna muku yadda za ku yi, ku je ku yi ɗora wallet address ku na solana a cikin TapSwap mining. So farko za mu zo mu taɓa mining ɗin kamar haka. So don haka duk wanda ya san cewa baya TapSwap to gaskiya ya je dage. Dan TapSwap abin ya zo ƙarshe insha Allah rabi. So in ka shigo kamar haka za ka zo ka taɓa wannan gurin da aka sa tax. So in ka taɓa shi kamar haka ya nuna ma haka. To ga wani guri nan gurin na farko duk wa'innan tasin za mu yi su. Kun gane ko amma za mu fara daga na farkon nan. So kun ga na riga na je na yi joining a wannan ɗinsu telegram chat ɗinsu, kuma ga twitter na riga na shiga twitter na yi following. So barin taɓa check. So duk abin da kuka yi za ku taɓa check, kun gane ko. So nan kuma ga website ɗinsu za mu taɓa shi ma kamar haka. Za mu shiga ciki za mu taɓa join, kun gane ko. So da kun taɓa za ku yi back ne kawai, kun gane. So gashi ne ya nuna check, shi ma za mu taɓa check. Za mu sake taɓa shi. To za mu bari wannan lokutan ɗan ƙare, kun gane ko. So insha Allah rabi. So kun so bidiyon ya tsawo amma dai za mu ɗan yi shi mata ya sara insha Allah rabi saboda kowa ya gane. Insha Allah rabi TapSwap za mu samu alkhairi sosai da izinin Allah ta'ala. So za ka je ka ɗora wallet address ka ne na solana. Kamar yadda kuka sani za mu tafi har trust wallet ku gani. Yadda za mu ɗauko solana address, kowa sai ya kalli bidiyon sai ya je ya ɗauko ya ɗora insha Allah. To bayan ya riga ya gama accounting sai ka zo ka taɓa check ɗin kamar haka. So shi ma zai don mun gani sai mu taɓa finish. To za mu gani to ga claiming sun ba mu guda 200,000 za mu yi claiming. Ga shi na mun yi claiming. So alhamdulillah, to sai mu zo mu taɓa kifiyar nan ga ta nan. Sai mu zo mu taɓa ta kamar haka. So za mu ƙara taɓa na saman nan, kun gane ko. Duk wanda ka fara taɓa duk ba matsala ba ne. Za mu zo mu taɓa start. So za mu zo mu yi joining. Shi ma nan kamar yadda muka join na ɗazu, kun gane ko. Za mu yi joining. Gani saboda joining ɗin yana da amfani. Za ka rika samun update a gurin sosai insha Allah rabi, kun gane ko. So ga za mu je cikin X ɗin mu, kun gane. Za mu yi following ɗinsu. Gashi nan za mu yi following. So za mu yi back, kun gane ko. So gashi nan mu yi back. So nan zai ɗan yi mana reading, kun gane ko. To bari 30 seconds ne kawai. Za mu jira ya buɗe. So akwai abubuwa da dama insha Allah rabi wanda dai kuna bibiyan mu a wannan channel namu insha Allah rabi za mu rinka haɗuwa da su. So wannan TapSwap mun ba da shi na ganin da zai kai kaman wata ɗaya da wuce. So insha Allah kun ga yanzu nan kun ga an zo za a kwashe. To Allah ubangiji ba mu sa. Kowa dole sai ya yi wannan tax ɗin, kun gane, dole ne. So sai ka zo ka taɓa mene, sai ka zo ka taɓa add-on. To sai ka zo Discord ɗinsu. To bari mu je kan Discord. Gashi nan. Taɓa Discord. Taɓa Discord. To shigo cikin Discord. Accepting. Gashi nan mai accepting. So sun ce za mu sauke Discord. To gashi nan dai za mu sauke ta. So amma za mu yi back kafin ta gama sauka. Sai mu koma, kun gane ko. Za mu gani back. Sai mu koma mu ga mu ci gaba, kun gane ko. Yana ya nuna check. To za mu taɓa check ɗin, kun gane. So bari ya gama irge-irgen lokutan shi. So wannan ma website ɗinsu ne. Za mu ɗan yi joining. Ga mu ya gama cike-ciken shi wancan. So kun ga gashi nan kawai kun riga kun shigo shi kenan, kun shigo, kun gane ko. So ba sai mun yi wani abu ba, kawai za mu taɓa mene back ne kawai. Shi ma za mu zo mu taɓa mishi check. So daga gasa nan times ɗinsu ne ke rigawa. So za mu bar su gama insha Allah rabi. So bari mu fara taɓa wancan na saman can. Shi kenan mun yi don ɗin shi, kun gane. So wannan ya rage mana yanzu.
so shi nan shi ma na shi ya gama. To za mu taɓa don. So insha Allah mun gama wannan shi ma za mu zo mu taɓa mene. So wannan kaman kusan in ce KYC din su ne da suke so da su maybe insha Allah rabi. So za mu taɓa claiming samu 100. To za mu zo mu ƙara taɓa wannan kifiyan nan ga ta na gaba haka ta dawo da mu baya. So za mu zo mu taɓa inda za mu ɗauko solana address ɗin mu, kun gane ko? Za mu taɓa kamar haka, za mu taɓa start ɗin nan. Kar ku manta kun ga inda za mu sa wallet address, bari mu taɓa nan start. Za ku ga ya buɗe, kun ga ya buɗe mana. To za mu yi minimizing tafi can cikin trust wallet ɗin mu, kun gane ko? To gashi nan mun shigo cikin trust wallet ɗin mu kamar haka. So updated, to ba damuwa. So mun shiga cikin trust wallet ɗin mu ga solana. Idan har baka ga solana a kan nan ba, to ka taɓa mene ga nan guraren nan. To ka taɓa nan guraren, in ka taɓa shi kamar haka, a nan inda aka sa search sai ka taɓa, sai ka rubuta solana, kun gane ko? Solana. To ga ta nan kun ga ta fito, kun ga yadda take green ko? To sai ku kunna ta. In kun kunna ga inda ake kunna nan, kun ga na za ku kunna, sai ku dawo kanta kamar haka. Sai ku taɓa, sai ku ɗauki receiving address na solana, kun gane ko? To mun ɗauki receiving address sai mu koma inda muka baro, kun gane? Sai mu koma cikin telegram ɗinmu kuma haka. To ga wani guri nan da suka ba mu dama mai pasting, kun gane? Sai mu pasting, gashi na mai pasting, kun gani solana address, sai mu saving, submit kenan. To mun yi submitin za mu ce finish. Shi kenan suka ce congratulations, gashi za mu taɓa claiming. So nan kun ga ƙarin nuna muku nan ba ruwanku da shi, kawai ku zo ku taɓa mene kifiyan nan, kawai kun riga duk wani tax ɗin su ku riga kun gama, kun gane ku. So nan link ne da waye duk gasu nan dai wani abubuwa da gasu nan fara commercial. So duk mun riga mun gama da nan. So za mu zo mu taɓa mene muka sake kuma ya fitar da mu. So kawai sai dai mu zo mu taɓa mene gashi nan, sai mu zo gashi duk dai gasu nan dai mun riga mun gama tax gaba ɗaya, mun gama tax mun gansu ko complete. So ga inda muke nan guraren ga booster, ka zo ka zo ka nemo booster, ga status waye duk abubuwan da ke faruwa, ga yadda za ka ɗauki referral code ɗinka, referral link ɗinka, kun gani ko? So shi kenan insha Allah rabi. Ƙarshen bidiyon kenan yadda ake saka wallet address a cikin solana, a cikin tapswap insha Allah na solana. So kamar yadda ku sani na gaya muku cewa an riga an zo mennet, kun gane ko? Tapswap sun tafi mennet, kowa ya je ya saka wallet address shi na solana. To Allah ya ba mu sa'a ya ƙara wuce mana gaba rabbil alamin. In dai kana bibiyan mu a wannan channel namu mai albarka insha Allah rabbi, za mu ci gaba da kawo abubuwa wanda za su amfani al'umma da iznillahi ta'ala. A matuƙar kai kana bibiyan mu yadda ya kamata. Allah ya ubangiji ba mu sa'a ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya samu dace. Wanda bai rijista ba zan ajiye mishi link ya je ya rijista shi ma ya fara. Allah ya ba mu sa'a, mu kwana lafiya.